Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu tattauna da ɗaya daga cikin babban jarumi da ke cikin Kannywood na duniyar fina-finan Hausa, wato Ibrahim Dimbadi Sinana. Sinana, zan so in ji daga bakinka don na san kai ma kana cikin masu farin ciki sakamakon rigingimu da aka samu da rarrabuwar kawuna tsakanin manyan jarumai na Kannywood, Ali Nuhu tare da Adam A. Zango. Farin cikin me? Farin cikin sun shirya? Na'am. Da Allah ka bata mun rai da Allah. Ni na hada su? Da zan yi wani farin ciki dan sun shirya? Su ma da suka shirya su munafukai ne. To Sinana, rigingimun da yake cikin industry ya fi a ci ana tsaya ana shirya Ali Nuhu da ya Zango. Ko me dalilin ka? Ga rigingimu nan da yawa duk ba waiwaye su ba, sai wannan rigimin Ali Nuhu da ya Zango. Da Allah ku rinka sanin da wa kuke magana. Da an bar shi ya kai shi kotun, shi da kansa zai je fito da shi wallahi. Munafunci ne fa da ƙarya. Su kuma wa'annan wanda suke shirya su, wanda da Ali Nuhu da ya Zango sun fara rigima, buni za su zo su ce bari su je su shirya su ma suna da wani M a cikin su. Idan sun tafi yawon maulansu za su tafi wajen gwamnoni ko wajen 'yan majalisu, za su rakici sailin fes kenan, kaga za su biyo su, ai za su ce a wannan su suka shirya mu bari mu bi su. Amfanin su kenan, dalilin da yasa suke shirya su kenan. Kwaɗayi ne kawai irin nasu, saboda sun riga sun san su a nan suka je wajen gwamnoni za a ringa dan cewa a yawa nan Ali Nuhu ne zo da ya Zango, bari a dan ka musu 'yan miliyan 2 'yan miliyan 3 su raba su zo nan bakin hanya suna tawawa. To yanzu dai kai baka cikin masu farin ciki. Wani farin ciki zan yi? Wai kai farin cikin me? To abu kudi na samu koko wani abu da zan yi farin ciki? Da ka ta Ibrahim. Wai ana fara kake ganin suna gaya ma munafikai ne da Allah sha ba. Mun wa zai farin ciki dan sun shirya? Da an ba Ali Nuhu na gaya ma ya kulle ya Zangon wallahi sai ya fito da shi. Da kansa zai fito da shi wallahi. To rikicin da aka samu tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango shine kwatankwacin irin wannan nake jin kishin ya faru tsakanin Hadiza Gabon tare da wata yarinya Amal. Ka gani? Kaga abin ya koma yanzu kaga abin ya koma actor da yana jin haushin actor kawai sai ce zai rigima da su, wanda ni a tarihin aktawa da na sani duk wani actor uwa ɗaya uba ɗaya suke. To abin nasu sai ya riga ya zama munafanci. Wai kai da kake cewa ma wai ana rage rigima tsakanin, na yi rigima ta fi miliyan 10 ba wanda ya taba zuwa ya ce Sina na bari a sasanta ku da mutane. Na yi rigima ta fi 1000 har kulle na an yi akan harkar fim, an kulle na a Fastak a Lagos kuma akan kaman Farisi. Allah ji kan Harahusi ya kai ni, da ya ji an kulle ni shi ma kama gaban sa ya ware. Ba wani shegen da ya zo ya ce ya za a yi. Mun yi rigima akan fim, akan karɓar motar yan fim, ni ne na jawo, ni ne na kwato motar. Da aka kulle ni a ranar ban sai kayan abinci na kai gidana ba, haka iyali na sauka kwana da yunwa. Ba shegen da ya tausaya mu. To idan na kintata daidai yanzu dai abin da kake son ka gaya wa duniya, masu sasantawa su ne masu haɗawa kenan. Su ne munafukai, neman abinci suke su ma. Na'am. Neman abinci suke yi su tallata a media, kuma banda ma sirme duk abin da zaka yi tsakani da Allah sai ka shiga gidan rediyo ko gidan jarida ka tsaya kai tunani mana. Harka ce fa zaka yi fi sabilillahi sai ka tallata duniya ta sani. Ka bar su kawai, munafunci ne kuma munafuncin dodo yakan ci mai shi. To amma Ibrahim Sinana, ni ina ganin kamar tallan sasancin ina ɗaya daga cikin abin da zai daɗa kawo zaman lafiya, domin magoya baya za su tabbatar da cewar wannan rikici fa an kawo ƙarshensa, shine ƙarshen ta tunanin su. Waye zai zauna lafiya? An dosirin Hausa fim kake nufi? Na'am. Muna saboda ba kwa ganin mu muna shigowa, muna nan mun ja baya. So muke a kai mu makwara, za mu yi uwar watsi kowa ya san abin da ake ciki. To yanzu a cikin jarumai na Kannywood gaba ɗaya, daga maza har mata, wane ne jaruminka, wane ne gwaninka, sannan wane ne ka fi ganin ya fi burge ka, duk da dai kai ma actor ne? Allah saurara, ka fito kai sai kawai ka cewa na fi so. Na'am. To Adam A. Zango. Ko akwai kana da dalili da hujja? Sai ma kuwa, saboda shi ne ya saurari kuka na lokacin da nake da bukatar kuka, lokacin da nake hawaye. Na'am. Lokacin da za a ɗaura auren yata, ba wani duk wani actor na gayyace shi, ba shegen da na gani, shi kaɗai ya tallafa mu. Kawo ku babu wani shege da zan ɓoye wa soyayya ta ga Adam A. Zango a kansa. Har gobe Adam A. Zango wuta ce kawai zai shiga, ba zan bi shi ba. Wuta ce kawai zai shiga, amma shi ma ba zai hana in fasa gaya mai gaskiya ba. Shi ma gaskiyar sai na gaya mai wannan rigimar da suke da aliyu kwata-kwata ba hanya ba ce. Na'am. Yaro Allah ya ɗaukaka ka, kana da nasibi, ka tsaya kana wasting time, kana wasting talent ɗinka akan rigima, da an zage ka sai ka fito media kana ramawa, wanda ka girma wannan abin. Ka zo a nemi arziki ka tsaya kana shirme. An daɗe ba kai waye dan an zage ka, waye kai? An zage wanda ya fi kama an zauna lafiya. Shugaban ƙasar yanzu ma zagin sa ake yi, gwamna ma zagin sa ake, na san ka duk matsayin ka ba kai su ba. Duk wani wanda zai zage ka ai tallan ka yi, ƙara ma matsayi yayi.
kai ka da an zage kai ka fito kamar kai aka kamar an tsane ka fito kana wani an tsane ka wannan magana Adamu nake gayawa. Kai kuma Alinu kai babba ne amma kana nema ka zama babban kawai, ka tsaya a yi harka arziki. Kai ma ka kai matsayin ba fa acto bane kai kawai na iya Kano ko Najeriya, duniya ta san ka. All this level you pass it, you supposed to come and sit down and think me zai faru. Ka ba baya fa. Kuma one more thing da zan gaya muku ku wa'annan da kuke ganin in jifa ya tsallake ko ya fada kan uban kowa, to kun yi mistake. Ka kuma ta kun baya kuma kuna so bayan da kuka bari kar ta shiga halin kakanika yi, to ƙarya kuke wallahi. Kamata dini sai abinda kuka yi wallahi shi za ku gani, abinda ka shuka shi za ka girbe wallahi. Kar ka takura dan wani kai surviving ka ce wai danka in yazo wai ba wai shi ma ya sha. ƙarya ne. Allah shi kadai ya san waye gwaninsa, waye wanda zai talauci, waye wanda ba zai talauci ba. Kar ka ga wai ka kai wani matsayi ka ce wai kai naka ya sha, wallahi bai sha ba. To sina na a gurguje, na san babban jarumi ne kai kuma kana da ainihin basira a cikin wannan harka, amma sai in dade banganka a cikin fina-finai ba. Munafunci ne. Ba sa kiran ka ne ko kuma a'a sun kira ka baka zuwa ne? Ina wallahi munafunci ne. Ina da ubangida ma da ake nema a hada ni ma da shi, wanda nake dan rage zafi a wajen sannan dan fina-finan. Da yake yan tsurku sun yawa, sun zo suna nema su raba ni da shi, to na dawo. Waye kenan? Alhaji Ibrahim Musa dan Kwairo. A da mun samu dan takaddama, yan tsurku sun dan shiga tsakanin mu. To na je ne karatun ta nutsu na koma gida, babata ta ce ina mai gidan kwa? Wani ya gaya mata cewa mun samu sabani, ta ce wallahi maza ka koma, ban yafe ban ba ku shirya ba. Tsohuwa ta kenan da yake har gidan kan katifar babata yana zama. Allah sarki. To kaga ku na dawo. To amma da jama'a suna cewa kai ka kori kanka. Wucin su mi? To na dawo. In ma na kori kan na dawo.